Sana'ar ƙira tana ɗaya daga cikin daɗaɗɗun sana'o'in ƙasar Hausa. Maƙera suke samar da mafiya yawan kayan aikin da sauran masu sana'o'in Hausa ke amfani da su. Malam Obale maƙeri ne wanda ya ɗauki shekaru aru-aru yana ƙira. Ga tattaunawa wanda muka yi da shi, kun san an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ku biyo mu domin sauraron wannan shirin. Kusan kowane gida suna amfani da shi. Duk abin da ya kama za a yanka ko kayan miya ko nama za a yanka shi. Kuma mahauci wannan shi ne kamar jalin shi, tunda wuƙa ne wanda za a feɗe rago, akuya, sa da dukkan wani abin da ake ci da shi ake amfani. Shi ma mukan yi shi da yawa a rana, wanda ke muna ba da shi akan sari ko muna sai da ɗaiɗai, wanda ke shi ma idan mutum ya sayi guda ɗaya an ba ɓacewa yi ba zai daɗe yana amfani da shi. Sana'ar ƙira ta kasu kashi biyu bisa ga la'akari da abubuwan da ake ƙerawa. Akwai ƙirar baƙi da ƙirar fari. Ƙirar baƙi wannan ita ce ƙirar da maƙera suka yi mata laƙabi da gama gari. Ta hanyar wannan ƙira ake ƙera kayayyakin amfanin yau da kullum kamar su fartanya, gatari da sauran. Ƙirar fari. Ƙirar fari ita ce ƙirar kayan alatu, watan kayan kwalliya kamar irin su sarƙa, aska, ɗan-kunne da sauransu.